alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka. As usual is your boy MK Crypto. So yau zan ɗan yi bayani ne akan yadda za ka trading na notcoin naka, ko kuma za ka kowane token ma sef, yanda za ka canja market da sauransu. So the first thing dai za ka shiga cikin exchange ɗinka da za ka yi trading, misali kamar haka. So in ka shiga, za ka shiga wajen spot, kar ka shiga wajen nan wajen, kar ka shiga market, wajen trade ɗin nan za ka shiga, in a Bybit za ka yi using. In kuma su Binance ne da OKX, na san kowa ya sani, spot za ka shiga, nan ba su rubuta spot ba, trade kawai suka rubuta. So za ka je wajen trade, misali haka zai kama. So in ka zo wajen trade, abin da za ka yi, za ka taɓa nan wajen da aka rubuta limit ɗin nan, za ka canja shi zuwa market. In ba ka canja ba, misali idan ka siya coin zai zauna a waiting, zai zauna kan kula inda ya ce no active order ɗin nan. To idan ka yi, zai iya zama order nan, ka yi tunanin ka sayar, ashe bai saidu ba, ka canja shi zuwa market order, market. So in ka danna zuwa market order, sai ka ja shi sai ka sayar. So yanzu misali inda an bar notcoin, za ku kalla notcoin, amma yanzu notcoin ba yi launching nashi ba, so ba za ka yi trading nashi ba. Kun ga baya cikin trade list, so ba za ka yi trading nashi ba. So amma wanda kuma suka tura notcoin nasu, in suka je wajen trading ba su gani ba, nan za su shiga transfer. First thing ma nan ya kamata ka fara yi, ka yi tabbatar notcoin naka yana trading, baya founding, yana trading. So abin da za ka yi, in ka zo nan wajen kan transfer, za ka taɓa nan wajen Bitcoin ɗin nan, ko USDT ko Bitcoin zai kawo muku nan a nan, sai ka taɓa kai, sai ka searching notcoin naka a nan, not. In ka taɓa, so kun kalla founding ne a sama, trading ne a ƙasa, trading account ne a ƙasa, founding account ne a sama. So ka tabbatar ka kawo shi kan trading, founding ya zama a sama, trading a ƙasa. Yawancin mutane nasu za ka kalla cikin trading yake, in yana cikin trading ba sai ka yi ba. In yana cikin founding kuma, za ka taɓa kan founding ya dawo sama, trading ya dawo ƙasa, sai ka danna, gashi nan ya kawo balance nan a cikin founding yake, sai ka danna maximum, sai ka danna confirm. Ka danna, yanzu zai koma trading, bari ya confirming ku gani. So kun kalla ya transfer successful, so yanzu ya koma founding, bari ku gani, oh ya koma trading, sorry. Kun kalla yanzu wajen founding, da shike founding na sama, ya ce mun a founding na 0 ne. In na canja shi zuwa trading, sorry, trading haka, trading na sama, to a cikin trading zai nuna mun from trading. Kun kalla ya ce mun akwai 18,764 notcoin a ciki. So kun kalla notcoin da nake da shi a ciki kenan. So haka abin yake. So sai ka tabbatar yana trading, in ba trading, bari nuna ma a cikin spot naka ba, sai ka tabbatar yana trading, ka juya shi zuwa trade, tukunna za ka kalle shi ka zo transaction a nan wajen. In ba haka ba, in ka zo nan za ka kalla zero balance naka, har sai ka yi transfer ya dawo trading. So abin da za ka yi, sai ka dawo wajen trade, sai ka yi maximum, sai ka sayar da shi zuwa dala. Ku tabbatar notcoin USDT a nan za ka canja, wajen wannan layin za ka taɓa, sai ka rubuta not a nan wajen, gobe zai kama. Yanzu saboda ba launching ba, sai sa bai kama ba. Ku kalla NFT, NTRN USDT, su ne dai yanzu available spot. Kun kalla babu notcoin. So haka dai abin yake. So ka tabbatar dai ka mayar da shi zuwa trading, kuma ka tabbatar nan market order ka mayar da shi. Market order yana da amfani matuƙa. Market order a nan wajen ya fi amfani ma akan komai, dan baka isa ka sayar ba sai ka mayar trading. To in ka zo trading kuma, in aka limit ne, in kai mistake ka dan ja, in bai saidu ba, zai iya zama akan limit order, in price ya ɗan canju, to ba zai saida ma ba, zai zauna a order. Haka za ka yi tunanin ka sayar, ka fita ko wani shagalin ka ko wani abu, so kana dawowa kuma ka tabbatar ashe baka sayar ba. So kar ku yi making wannan mistake ɗin, an yarda, amma da Allah yanzu kar a ƙara making wannan kuskuren. So I think shine kaɗai abin da ya kamata yanzu a yi bayani akai. Inda kuma wani tambayoyi wanda mutum bai gane ba, ya rubuta ma comment section a Telegram namu ko a WhatsApp namu, insha Allah zan bi in yi replying, zan yi ƙara yin bayani akai. But to this, don't forget to like this video, share and subscribe. Thank you, have a nice day.